Kore. Aya, ai abin da ake hada muku kenan. Kullun kokari ake ana wayan muku da kai, amma kun kasa gane. Duk yayin da ba likita, to mutanen nan suna cikin matsala. Dige da an kai. Ko wala. To bari in ga miki. Alashi ma ya gane. Shi ya ba ni izinin kai yarinyan wajen shausha. Ka san da cewa matan bu suna yawan zuwa likita ne. Kun tai likita. An turo mishi isari aljannu. Subhanallah. Ni nace miki na yarda da wani abu. Ki je likita a baki magani ki sha na yarda da wani amma zancen allura duba taso ba dinni ina ne wayo likita ya miki allura gwada mini inda aka miki allura ba wani shu kike gwada mini shaushawar cutar shan ina ne ke ma yara mun zo a dakatar da wannan aikin ne tsaida shi za a yi tsoho baka daga yau ka saki ce min tsoho kaji ka koyi tarbiya wai waye wannan lokacin da ka je karatu shi ya arma waga gudurar taka wace ita da budurai fanta fanta dai wannan tsohon buzum kaga likitan nan a gidan likitan nan yake koya ma mata wasu abubuwa da yake nan zuwa gaba ba mu iya gane ma matan haka yake ki shigare shi kaman me an gama madalla karhe biyu da dare wuta tattashi wanga sai en bon infirmier nagode babu lala irin wanga yaran karatun da wani a san matakin da aka dauka mai duniyan nan duk aikin da kike in kin samu mutane waɗanda sun ka baki goyen baya har ila yau zaki samu waɗanda za su miki Allah wadai da wannan aiki subhanallah kan menene wanda jami'in wanda ka sama wanda check down ne mai gidan zamani dama gimbiya na san tar ne ki duwa da aka kasance nagode kwari aha nagode to mun lahiya nagode mun lahiya farkon dan adawa kore garin ga Alhaji kai ne wa yau kuma a ce ka dawo kana yaban shi zuwa kore garin ga garin mu dai alheri ne idi ko ba haka ba tunda naji duk kun har da zama ɗan bayan koren sai an jima to a shi mariya